Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Mamudu. Lafiya naga ka fito daga cikin yayin nan. To ni kan ina ne ma ba zan biyo ba. To Ni in ba ma da kai magana ban san ta yayin na biyo ba ai. Wallahi Mamudu matsalan nan dai. A gida ina gaya ma. Yanzu yarinya a sai na bincike wani yaro ne ya zo daga birni wani kyamashashe in gaya ma sai ka gan shi. Ya matsatsen yaro. To kuma ta samu goyon bayan mahaifiyanta. Ita uwar ta goya mata ba? To saboda dan abin da yake dauka a jinsa na bas. Kenan kai sai abin da uwar ta ce za a yi? To amma dai ai ka san abin da ke tafiya malam Hudu. Buga mata saki amma ɗaya. Ita wani yarinya? To tsaya nan. Yaushe kullum kai sai an ga maka abin da zaka yi a gidanka. Ai kai ne kake da ta cewa, kai ne zaka gindaya abi. Amma gashi yanzu ana shirin juya ka yadda aka ga ma za a yi da kai. Buga mata saki ɗaya ta gane cewa kai kake da iko da ita ba ita take da iko da kai ba. To amma malam Hudu sakin din shine masalaha shine mafita? To shikenan me mafitan? Yaushe kullum kai a gidanka za a ce kai ka gindaya magana an bi. Haka ne. Abu mai sauki? Akwai damuwa. Da wayonka? Ga wannan na kama rikici kake ka fasa ka sha. Ka hada dai sai an jima. Hada. Ya kawai kullum gidanka sai ka ce wani ga ka kaman dai kana da abun nan amma matarka ta fi karfin ka.